Alhamdulillah soja boy ya tuba da zai bidiyo ya saka. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Jama'a assalamu alaikum, ina mana barka da shan ruwa na 1 ga watan azumin Ramadan. Alhamdulillah kasiran da Allah ya nuna mana wannan watan lafiya, Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki kuma Allah ya sa mu ga karshen sa lafiya. Jama'a na zo ne da sanarwa akan wannan wakar da nace ina son in saki, wanda ya kamata in sake shi 10 ga watan March, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Ramadan. Hakan ya zo ne akan dubawa da kan sana'ata, but na fahimci cewa a matsayina na musulmi is kind of too harsh, wato bidiyon zai zama too harsh akan wannan watan. Saboda haka na haƙura, na saurari shawaran ku, na ɗauki shawaran ku, kuma insha Allah ba zan saki wakan ba sai sallah da kwana 7. Bayan sallah da kwana 7 za mu saki wannan wakan a YouTube channel ina mai suna Soja Boy insha Allah. Amma dai yanzu za mu ji mu ci. Sai dai kash ashe ba tabbatin da su haye ba. Ya ce bayan sallah zai kuma suka wannan wakar da ya alƙawari. Shin wace addu'a za ku yi Soja Boy a matsayin sa na dan uwan mu musulmi? Ubangiji Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu.